Allahu akbar. Mata kenan ko. Bari na baku labarin inana. Wata rana na dawo gida na rana, na yi sallama a gidana sai na ji ba amsa ba, na sake sallama ba amsa ba, ashe matan gidan duka suna baya ne can wajen kicin. Sai na wuce zan tafi in duba, sai na ji ɗuriyarsu a can kicin ɗin. To sai na dawo abuna, sai na zo na ɗauki taburman majalisi, sai na shimfiɗa a garejin mota na, sai na kwanta. To su kun ga san na dawo ba. Lokacin da aka gama abincin rana, ɗayan sai ta ɗauko abincin ta zo da shi ta zauna, tana sawa a bakinta sai ta ji yaji ya yi oba. Sai ta kira 'yar uwarta ta ce, wacce yanzu haka kika rambaɗa yaji a cikin abincin nan? Sai ta ce mata, ya yi yaji ko? Ta ce, cap, yau da ki sha in ina. Ta ce mata, yau da ki sha in ina. Na ce, oke, watan in inan nawa dama. To sai ni ma sai na matse doctor, na tashi na fita na shigo gida, na zo aka kawo mun abinci na yayi yaji, hakan nan matse ina ci ina share gumi ina ci, na kina yi magana. Ba na son yaji a cikin abinci, har na gama cin abinci na ban yi magana ba. To sai washe gari kuma sai ta zo za ta latsa ni, sai ta ce, ai ni fa jiya na yi mamaki. Na ce mata, na mene? Ta ce mun abincin nan yadda yaji baka yi wani magana ba. Na ce, a bana so ne ina ne. To ai kaga tunda na ce bana so ne ina ne, ai ya kamata ta gane. To amma duk da haka sai ta kita sake, sai ta ce, me kuma ina? Kaga ai ta harbo. Na ce mata, saboda in na ci abinci mai yaji ina shi yasa ba na so. Sai ta ce mun, amma ka san laɗin haramun ne? Ai ta gano na ji kenan. To mata kenan, ita ba ta sake rigima da wuri, sai ta yi tattara ko ina. Gashi ka kama tare da hande, amma za ta yi ta kokarin musikewa, ta yi ta musikewa. In kuma dama kai ma shan cikin ta kake yi, kaga sai ta sha da kai. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata abinda ta faɗa ma yar uwarta, kala sai ta ce mishi, man an ba'aka hadha, waye baka wannan labarin? Kala sai ya ce mata, nabba'ani al-alimul kabir. Allah mai ilimi wadda ya san komai ciki da bai, ya ce mata shi ya ban labari. Labari ya zo daga tushe kenan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce, إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. أرمم كنا in za mu fassara wannan za mu ɗauki lokaci mai yawa, sai mu bari sai gobe in mun zo sai mu dora. Allah ya muku albarka, Allah ya karba mana, Allah ya sa mu dace da alkhairan duniya da lahira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.